Zargi ne ya dinga yawo a cikin kafafen sadarwa har sai da aka gano gaskiyar al'amari. Wani abun za ka iya ganin kamar zargi ne, idan bincike ya yi bincike sai kuma gaskiya ta fito. Kamar dai abin da Hausawa suke cewa waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Wanda kamar da aka sani cewa an yi bikin Aisha Humaira tare da Rarara a matsayin shekara ɗaya kenan. Wanda kuma wasu suna raɗe-raɗin cewa Aisha Humaira ba za ta haihu da mawaƙi Rarara ba, da dai ta kasance tana daga cikin matayensa ko kuma matarsa ta uku, wanda kuma bayan hakan ne ma ya cike ta hudu, wanda kuma waccan magana ta fito. Kuma ake ganin cewa Aisha Humaira ba za ta taɓa yadda ta haihu da shi kansa Rarara ɗin ba, kuma dai ga shekara ta cika cif wannan magana dai takan iya kasancewa gaskiya ne. Bincike ba ƙarya ba ne, amma dai kowane mutum za ka iya masa uzuri. Wannan magana da Adam A. Zango shi kuma yake yi a ɓangarensa. Adam A. Zango ya ba wa mutane da dama mamaki, musamman jaruman masana'antar Kannywood, kasancewar yana daga cikin manyan jarumai, wanda in wata magana tana fitowa akan zarge-zarge ko ƙorafe-ƙorafe to ba za a iya jinta a bakin waɗanda suke manya ne a cikin masana'antar Kannywood ɗin ba, sai dai wani abun su za su dinga hani. Ma'ana dai Hausawa suna cewa matan ta tuba ba ta taɓa rasa miji a